musulunci. Muna addu'a Allah ya kai rahama ga burburan mu, Allah ya ba mu albarkar rayuwa, ƙarshenta ya sanya mu aljanna. Yau muna 14 ga watan Jimadal Ukhra 1442 daidai da 26 da 7 ga watan 1 2021 kamar yadda ake kaddara haihuwar annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam. Muna ko za mu tashi kitabul fara'id, littafin farillai wato littafin gado. don Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fariyatan min Allah, wannan fardu ma'ana rabo ne daga Allah, ya yanka ya bai wa kowa nasa, ko dai rabi ko rabin rabi ko rabin rabi ko ɗaya bisa 6 ko 1 bisa 3 ko 2 bisa 3. waɗannan su ne kaso kashi 6, ba su da na 7, sai dai idan irin sulusul baki, wannan kuma masa'il shawar ne, ba sa cikin wancan 6. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya yi tsari a ilimin gado, ya sha bamban da tsarin wasu malamai a babin gado. Sai ya ce gadon mutane kaza, in ya gama sai ya ce gadon mutanen kaza, in ya gama ma haka. A nan ya ce mirasun sulb, gadon tsago, tsago shi ne inda mutum yake fitowa ونساء أبنائكم الذين من أصلابكم، يا وأماتن يا نزلوا حرام يبقى أولاد matan ‘ya'yanku na tsatso haramun ne ku aura, banda matar ɗanka da ba na tsaronka ba. Matar ɗan goyonka don ya sake za ka iya aura. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Zaid ya saki Zainab ya aure ta, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Lokacin da Zaid ya gama bukatarsa da ita, zawwajnakaha, sai muka aurar maka da ita, don a tabbatar da cewa Zaidu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai ba. Saboda haka ɗan tabanni matarsa ba haramun mace in ya sake, wannan ubangidan nasa in ya auri halal, amma fa a sani akan bar halal don kunya, akan bar halal don kunya. a to ayyukan iktibasi ne, iktibasi ne
ذهبوا ولست مسائلا عن دارهم أنا باهر نفسي على آثارهم irin sa ne in baka ce Allah ya ce kaza ba to ka iya dan canja kaɗan daga cikin aya amma in ka ce Allah ta'ala to dole ka faɗe shi yadda yake ana sa ana gane wannan ai ayar ta ce wa ala ilu Allah ya kuma labina bi aslabi kuma ta zubaru bai da ukhtani illa ma kada salaf Allah karshe ala ilu jamu halalin haladdin ƴaƴanku na gado shine matanku ko shine aka haramta dan da ka haifa in yi auri mata ya sake ba za ka aure ta ba kai ubansa amma sai dan da ka haifa Allah samu gane ne sulub min aslabi jamu sulub to jama'ar musulmi mun ce mu kawo allon kusa la'alla za mu amfana da shi saboda me saboda ilimin gado ilimi ne kamar yadda tarihinsa ya nuna ilmun bi qismil mawarith fiqhan wa hisaban ina ilimin sanin rabon gado fikihu da lissafi kenan mai sanya koyi ilimin gado farko sai ya yi fikihu na biyu sai ya iya lissafi ɗaya baya isa a raba gado sai dai zan mu haɗu biyu da mai lissafi da na ilimin gado amma ka iya duka kai kadai za ka iya mun sani a ƙur'ani mai girma da Allah subhanahu wata'ala ya saukar babu mas'ala wacce Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin ta dalla-dalla kamar gado duk daga farkon fatiha har zuwa nasu babu aya ko babu mas'ala da Allah ya yi bayanin ta dalla-dalla da lissafi komai gidajencin ba gidaje da yadda Allah zai gane ba kamar gado a wuraren ayoyi kamar guda 6 wani wurin kai tsaye wani kuma ya ce wa wurin ra'an ba'adu ma'ula biya abin fi kitabin lafi a magana gado sannan kamar yadda muka faɗa wuraren 6 ayoyi daban-daban suka yi wannan magana dalla me yasa malamai sun yi bayani suka ce haka ce ta kuɗi yau kuma tun da ma haka ne don ba yau ne ƙur'ani ya sauka ba sai dai maitar kuɗi ƙaruwa take yi dama yin kuɗi ba su da yawa amma yanzu da wuya ka samu gidan da ba mayan kuɗi na da yau mai tsananin son kuɗi ba maye na ƙaryar da ake madawa akwai wai kasan da yake ba ta kaɗai ne mai saurare ba titi na ke nufi da mayan kuɗi Allah subhanahu wa ta'ala alimul ghaibi wa shahada ne ya sai da mutane za su zama na gaba son kuɗi kamar balani to kar a zo a yi bayanin gado a bar baya da kura wasu su rika zalunta wasu sai Allah ya raba da kansa gado ba wani malami da zai raba maka gado wanda nake nufi a nan a wanda zai yi ra'ayin kansa ya ce ya ga wannan da ya rasu
aka haife shi, ɗayan kuma dattijo ne ko kuma ya kai girma da mata hudu, ga talauci, ga gidan haya, ga rashin aikin yi, ga rashin lafiya. Musulunci ya ce wannan shi ne wan jaririn can da aka haifa jiya. Musulunci ya ce in an zo har su gaji babansu da ya rasu za a raba musu daidai. Idan kwakwalwar ka ce za ta yi aiki sai ka ce kai mai talaucin can ga mata hudu da yaya 40, ga rashin lafiya, ga matsalar gidan haya, ya kamata a bashi da yawa. Wancan jariri da yake shan nono in ba hana shi wani to a bashi kaɗan, kuma ma za ka iya wani tunani, amma da yake ba aiki ne na kadan ba, Allah sai ya ce a raba musu daidai. Rabo sai Allah. Adalci ya gama cika a wurin da bakari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bewa mace rabi, a bewa namiji guda. Saboda mu a musulunci miji ne yake ɗaukar ɗawainiya. Idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴa biyu, ɗaya mace ɗaya namiji, in aka zo da bangado aka raba uku, aka bai wa namiji biyu, aka bai mace ɗaya. Wannan namiji in ya tashi ya girma sai ya nemi sana'a. In ya nemi sana'a, in ya fara samu ya ce zai yi aure. In ya tashi aure shi ne zai kawo kayan aure, shi zai biya kudin aure, kuma shi ne zai nemo gida da zai shiga, kuma ya samu abin da ci gaba da yin sana'ar don ya ci gaba da ciyar da matar a nan. Ita kuma matar ɗayar, ita ya kudin tunanin wancan rabi da aka bata ko guda ɗaya aka bai wa yayanta biyu, kudin ta yana nan a ajiye. Dama yayin da ta zalika cire ita aka jira da shi, sannan aka tashi aurenta a kawo mata kuɗi, a yi mata tufafi. In za a yi aurenta ɗin mijin ya yi gida ya ɗauke ta ya sa a ciki, ya mata tufafi, ya ciyar da ita ƙaranci sau uku, da zafi da rana da yamma. Sannan in mata da lafiya ya biya kuɗin magani. Duk wasu masa'in na rayuwarta a kan mijinta yake, kafin a jima a sake jimawa, in ba sa'a ba wancan da aka bashi biyu kudinsa sai ya kare na matar shi kuma yana karuwa shi kan. Jama'a mun gane wannan ko mu gane ba? Ashe kenan musulunci da ya ce a bai wa namiji biyu, a bai mace ɗaya, saboda ya ƙara mata rayuwa, ɗayan nan ya ishe ta. Ya ƙara wa namijin rayuwa sai an ba shi biyu sannan rayuwarsa ta kyau. yusikumullahu fi auladikum lil-zakari mithlu hadhil unthayayn. Amma da za ku duba tsarin wasu al'ummai daban-daban akan gado, to da kun ga abin dariya. Ai na ba mu aiki a nan, na ce a ji a tambayi masu addinin da ba na musulunci ba da suke kiransa addini, na ce a ji a tambaye su yadda ake raba gado. Ana sa wasu sun yi a cikin ku, wanda ya yi daga daya, biyu, hudu, biyar, shida, bakwai. Allah ya yi muku albarka. Allah ya yi muku albarka. Wanda suke aiki, Allah ya yi muku albarka. Da sauran. In muka duba Christianity, akwai wani Pope Baba
shannuda al-thalith aka tambaye shi yaya ake raba gado a kiristanci tsakanin mace da namiji bainar rajuli wal mar'a shi baba shannud al-thalith an haife shi 1923 a misra ya mutu 2012 kuma ɗariƙarsa orthodox an san ɗariƙar yawanci ɗariƙar larabawa ta kiristanci yawanci in balarabe ya lalace to orthodox yake bi in ya zama da kirista wani yawa aka tambayi sai ya ce alkanisatu za ta yi muku alisara ko? ya ce ita coci lamta ba da miratin yawaman muhaddadan coci bai sanya wa gado wani tsari iyakantacce ba kun gano wannan ibara? sun makon sai ya ci gaba ya ce almasihiyyatu lamta ba liƙawaniya ko alƙawanina haliyatan ya ce coci bai sanya wasu dokoki a halin yanzu ba ga gado wa inna ma wada'at mabadi'a ruhiyya abinda coci ya sanya kawai wasu abubuwa ne so mutabi haka mabadi'a fi nizamiha ko fi dhilliha a inuwar wannan tsari ya kumunu hannun masailin maliya a wannan tsarin ake warware matsalar dukiya wani ɗan tabi ne masiyarci ya ɗan dora ko coci ya dora wanda a cikin wannan tsari a inuwarsa ake warware matsalar dukiya wa ghairiha da watan dukiya wa yanqalibu ala hadha mawdu'ul mirath daga cikin matsalolin da ake warwarewa a inuwar wannan tsari akwai matsalar gado wanda kuka fahimta a nan shine zan tambaye ku waɗanda kuka yi aikin nan kuka ga Allah kuka ga annabi ina nufin kuka yarda da Allah da annabi kuma da sauran masu ka yarda da shi zan karbi ta ina kun rubuta ne wani baki a'a ina son muƙabala irin wannan na tambayi wani mai bin dariƙa kaza ta kiristanci matsayinsa fasto ne wato reverend ne ko right reverend ne ko bishop ko archbishop da sauransu kun gani kuma da sunansa daga wannan rubutu nake so ina so mu kara fahimtar wani abu kun Allah da ina hada da na wancan za ku sha mamaki musan cewa dai kun ƙara nutsuwa da yadda musulunci ya raba gado to haka mun fahimci cewa kiristanci babu wani tsari na raba gado kowa zai raba da irin al'adun garinsu ko tunanin kwakwalwarsa ina son in an tambaya ne idan ya faɗa sai ce to ya fasto a wannan littafi aka samu wannan abin da ka faɗa ne ina so in yi bincike kar ya faɗa kawai haka ya tafi ka tambaye shi inda ya gani idan kuma ma ci ya yi abin wani shi bai gani ba ka rubuta haka
ya faɗa maka sunan wanda ya ji abinsa. Bincike za mu yi na gaskiya. Ana sa kun gane abin da nake nufi. To idan muka dubi larabawa su kuma a jahiliya, su ma rabon gadon su abin dariya. Don balarabe zai yi mata dozin ɗaya dozin biyu. Idan ya mutu, ‘ya'yansa sai su gaje matan. Wacce ɗanta kawai shi ne ba zai gaje ta ba, amma ‘ya'yan wani ɗaki za su gaji uwar wancan ɗaki. Shi ɗanta ne da ta haifa ba zai gaje ta ba kawai, haka za su raba matan. Mun gane jama'a, haka suka ci gaba da yi suna rayuwa. Ba maganar a baiwa mace gado ba, ita kanta a bar gada ce kamar akuya. Yadda ake gado akuya da gona, haka ake gado mace. Wannan ita ce jahiliyyar larabawa. Sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha. Masu imani bai halatta gare ku gaji mata da kuke tilasta su kuke gadon su, kar ku yi. Ku kaga suna gado da yan uwantaka, a ce ɗa ya gaji babansa kamar yadda muka faɗa, amma ba a cikin 'ya'yan banda yaro ƙarami, banda ƙiyamace. 'Ya'ya za su gaji babansu, amma banda yaro ƙarami wanda ba zai iya ɗaukar makami ya kare ƙabila, ya yaƙi al'umma, ya kare gari, ya kare ƙabila, shi ba za a ba shi gado ba in ba zai iya wannan ba. Idan yaro ƙarami ba ya gado. Mace ba ta ɗaukar makami ta kare ƙabila, ta kare dangi, ita ma ba ta gado a jahiliya. To suna gado na biyu, wannan karama kenan. Na biyu suna gado da ƙawance. Idan ka ga ta kusa zo ɗaya da mutum, sai ku abuta ta kai abuta, yarda ta kai yarda, sai ya ce mu yi ƙawance. Al-hilf bi kasr al-ha'i, al-hilf ƙawance. Sai ya ce da ni da muka, hadini hadamuka, tarifuni wa arifuka. Sai a kaka ta wannan kalmomi, da ni da muka, hadani hadamuka, tarifuni wa arifuka, in an kama to duk wanda ya riga mutuwa ɗayan zai gaje shi, ba dangin iya ba da baba. Alhilf, gado da ƙawance. Sannan na uku suna gado da tabanni, mai da ɗan naka. Idan ka samu yaro ka ce ɗanka ne, sai ya dubu halifa da suna sai ibn Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da aka zo ɓata tabanni shine Allah subhanahu wa ta'ala ta ud'uhum li aba'ihim, ud'uhum li aba'ihim wa ma ja'ala ad'iya'akum abna'akum. Ji'iyu wanda ka kira shi da ɗanka ba ɗanka ba, shi ne ji'iyu. Allah ya ce ku kira su da sunan uwansu. Suna gado da wannan. Waɗannan abubuwa guda uku su ne hanyoyin gado a jahiliya. Suna gado da ƙawance da ‘yan uwantaka, suna gado da ƙawance, suna gado da tabanni. Farkon musulunci, sai musulunci
bai gyara abin lokaci guda ba. Farkon hijira daga Makka zuwa Madina, tunda su mutanen Makka sun bar iyalai, sun bar gonaki, sun bar dukiyoyi, da suka zo Madina sai aka ce to dan Madina zai gaji dan Makka, dan Makka zai gaji dan Madina, saboda sun bar yan uwa, sun bar kaza, ga yan uwan ku yanzu an musanya ku. ina fata an gane. shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina awaw wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. wanda suka tattaro yan Madina, yan Makka, suka karbe su yan Madina kenan, wa nasaru kuma taimake su, ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. wadannan sashen su mai jibintar sashe ne haddaka. tafiya ta tafi, musulunci ya fara karfi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillahi min al-mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi masṭura. yanzu mutanen Madina da mutanen Makka kowa ya kama ƙasa. sannan suka yi kaura daga Makka, sun samu yan uwa, sun zauna, sun samu dukiya, sun yi kaza. yanzu kowa ya yi gado, ya gaji dan uwansa, banda dan uwa na yin hijira kawai. aka ci gaba da yin gado a musulunci ta hanya uku, shine karama da auratayya da kuma da wala'u. karama ita ce ɗan da ka haifa. ita karama tana da usulu da furu'u da hawashi. usulu, furu'u, hawashi. gado ta ɓangaren dangantaka akwai gaba, akwai baya, akwai dama, akwai hagu. gado ta ɓangaren dangantaka ta jini a musulunci har ƙarshen duniya akwai gaba, akwai baya, akwai dama, akwai hagu. suwaye gaba? iyaye, uba, uwa, uban uba, uwar uwa, komai nisa inda suna da rewa. in ba wannan zai gado, in ba wannan zai gado. me yasa aka cewa ubanni da uwaye aka ce musu usul? saboda sai da suka zo duniya sannan kaso, su ne asalinka. sannan akwai furu'u kuma su ne ƴaƴanka. ɗanka namiji zai gaje ka, ɗanka mace za ta gaje ka, ɗanka namiji zai gaje ka komai nisa. in ba wannan zai, in ba wannan zai. su ne usulu da furu'u. sai hawashi su ne wancan hannun dama muka ce na farkon, iyaye su ne hannun dama, hannun hagu su ne iyaye su ne gaba, baya su ne ƴaƴa. an ce musu baya saboda saboda a bayan su ka zo duniya, sai da suka wuce sannan ka zo. bara sai da aka haife su sannan suka haife ka. sai hannun dama, a cikin hawashi din akwai hannun dama, su ne kani, uwa ɗaya uba ɗaya. kani uba ɗaya kawai, kane uwa ɗaya kawai. sannan ɗan kani uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan kane uba ɗaya kawai. komai nisa in ba wannan zai yi. su ne hannun dama. sannan hannun hagu su ne baffani. baffa uwa ɗaya uba ɗaya suke da babanka. sai baffa uba ɗaya suke da babanka. sai ɗan baffa uwa ɗaya uba ɗaya da babanka. sai ɗan baffa uba ɗaya da babanka. banda ɗan baffa da kuke uwa ɗaya da babanka, waɗancan ulul arhami ne, gadon su yana da wata ko wani tsari na musamman, ba sa cikin wannan layi. mun gane jama'a kenan. gado da karama ya kasu kashi hudu. akwai gaba, akwai baya, akwai dama, akwai hagu.
gaba su ne iyaye maza da mata, baya su ne 'ya'ya da 'ya'yan 'ya'ya, hannun dama su ne 'yan uwa da 'ya'yansu, hannun hagu su ne baffani da 'ya'yansu. Jama'a mun gane ko mu gane ba? To da yake kamar da muka faɗa, Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya bi irin wannan tsari nasa, mirasu kaza, sai mu karanta al-huququl muta'alliqa fi tarika. Akwai wasu haƙoƙi da suke rataya da dukiyar gado. Wadannan haƙoƙi saboda sauƙin ganewa da sauƙin haddacewa, malamai sun yi musu ramsi da cewa tadunu ta tajhiz dalu الدين ميم واو ميم الميراث. waɗannan su ne idan aka samu dukiya mai ita ya mutu, kuma kowa zai mutu ya bar wani abu, sai dai a ce na wani ba yawa na wani da yawa, wanda suke mutuwa su bar wani abu ko hula ce ita za a gada. Da wuya a ce mutum ya mutu ba shi da ɗan riga ko hula ɗaya, waɗan takalmi ko hula, ko inda yake kwanciya akwai ɗan zumma a gungun kima, ba za a rasa komai ba. To wannan abin da aka mutu aka bari ko allura ce, ita ce kayan gado. Farko abin da ba a fara yi da abin da ya bari, tajhiz shine ramzin ta'u. Tajhiz shine kimtsa mamaci a kai shi makabarta. Me kimtsa shi? A wanke shi. Idan a wannan garin sai an biya kudi ake wankan gawa, a biya da kudin da ya bari shi mamacin. A sayo likabani bil ma'rufi, kar a yi almubazzaranci don a cuci magada. A yi alkabani bil ma'rufi da kudinsa. Shin mace ma a yi likabani da kudinta ko kudin mijinta? Khilafu. Malamai suka ce idan mai dukiya ce, to a yi likabani da kudinta ba kudin mijinta ba, domin alaka ta yanke, ita ce aure yanzu babu shi. Je ku duba littattafan malamanmu na fikihu. Idan ɗaukar gawa a kai ta makabarta sai an biya hayar mota, a biya da kudin mamaci. Idan tonon kabari sai an biya. A wasu ƙasashe gurin da za a binne mutum yana da wahala, sai an saya da kudi mai tsada, a saya da kudin mamaci. Wannan shi ne abin da za a fara yi da kudin wanda ya mutu. Sai dai idan wani ya zo ya ce na ɗauka zan yi bisa sabilin lahi, amma in ba haka ba da kudin mamaci za a yi. Can na ce a yi bil ma'arufi, kar a je a siyo abubuwa masu tsadar tsiya, a ce za a yi likabani don a rage wa magada kayan gado. To idan suka yi sabani ba, asali idan aka ce ‘ya'ya magada sun yi sabani a kan likabanin babansu, wasu suka ce su mayafi guda ɗaya za a yi don kare ɗaya ya ci kuɗi da yawa. Abu mamaki duwa mutu kasa. Wasu suka ce su a yi yadda aka ce a yi. Aka ce
sai in ba su daidaita ba sai hukuma ta shiga sai ta yi bil ma'ruf sai ta yi ne bil ma'ruf. Allah sa muna gane. To idan aka gama kimtsa gawa da kai ta makabarta da kudin mamaci, in wani abu ya saura a cikin abin da ya bari a duniya sai a ce to ana bin sa bashi, ana bin sa bashi, to bashin ma kashe biyu ne. dainul lahi dainul ibad. Akwai bashin Allah, akwai bashin bayin Allah. Me bashin Allah? Me bashin Allah? Bashin Allah shi ne lokacin zakarsa ta yi bai yi ba. Da watan jiya ne zai yi zakka, ya yi sakaci bai yi ba har ya mutu, to kafin a raba gado sai an fidda zakkan na an raba. Kafara, ana bin sa kafara da za a yi ko da azumi ko da ciyarwa bai yi ba, to yanzu za a yi masa kafara da ciyarwa. Da me? Da ciyarwa da sauran basu suka da suka shafi wannan su ne bashin Allah. Akwai bashin bayin Allah, ya karbi kaza abun wane, ko kamfani kaza na bin sa bashi, ko banki kaza na bin sa bashi, to sai a zo a ce a biya banki ko kamfani kudin da ake bin sa. Idan aka gama biya, idan wani abu ya saura sai a ce to ya yi wasiya. In ya yi wasiya sai a ce to a cire wasiya a cikin 1/3 na abin da ya saura. A cire wasiya daga cikin 1/3 na abin da ya saura bayan kimtsa shi da kai shi kamar kabari, bayan biyan bashi na Allah da na bayin Allah, sai a ce to abin da ya saura ya yi wasiya. In ya yi wasiya, misali ya ce a biya idan na mutu a baiwa wani miliyan 1 misali, ko a gina makaranta ko a gina kaza na miliyan 1. Da ya mutu aka ga abin da ya saura miliyan 3 ne, to za a iya bayar da wannan miliyan 1 don 1 ne bisa 3. Amma idan da an ce a bada miliyan 2 bayan na mutu, sai aka duba aka ga abin da ya saura miliyan 3 ne, kuma ya ce a bada miliyan 2, to ba za a bayar duka ba, sai a raba dukiyar kashi 3 a bada 1. Shi wanda aka yi masa wasiya ya yi asarar sauran. Ma'ana dai abin da ya saura, ko mutum ya yi wasiya, magada ba za su kasa samun 2 bisa 3 ba. Mun gane jama'a? Maganar wasiya kuma akwai wasiya wajiba, akwai wasiya mustahabba, akwai wasiya makaruha, akwai wasiya haram. Wannan kuma babin sa daban, wanda yake yana da alaƙa da gado, amma dai wasiya haramun ita ce mutum ya ce in na mutu jama'a a yi shagali na biki na dukiyar kaza, a shagiya a yi kaza na kaza, ya ce a yi ba za a yi ba, ko ya ce a gina coci da kaza dinsa, ko a ce a yi duk wani abu da ya saba wa Allah haramun ne a yi wani. Abin da ya saura shine kayan gado. Abin da ya saura shine ne? Shine kayan gado. Saboda haka wannan shine ake cewa al-huququl muta'alliqa bit-tarika, haƙoƙi da suke rataya da gado. To anan ya jama'a da sauran lokaci. To anan Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya fara da kitabun fara'iq, littafai na farilla, rabo da Allah ya raba ya bai kowa nasa.
imam malik rahimahullahu ta'ala ce bismillahir rahmanir rahim mirasu as-sulb gadon ƴaƴa na tsatso gadon ƴaƴa na tsatso حدثني يحيى عن مالك sai gari ya